Jama'ar Kaduna mu bar mu kuta yafi mu bar mu shi kin da rabu ya bashi yafi zabin da Allah ya yi mana kun ga yafi Jama'ar Kaduna mu bar mu kuta yafi mu bar mu shi kin da rabu ya bashi yafi zabin da Allah ya yi mana kun ga yafi Jama'ar Kaduna mu dau mu kuta yafi mu bar mu shi kin da rabu ya bashi yafi shine da ce ya kadare ke Kaduna Jama'ar Kaduna mu dau mu kutar yafi mu bar mu shi kin da rabu ya bashi yafi shine da ce ya kadare ke Kaduna Allah da daman dubin hikima da karko kada dan basira Kaduna a yau na hango in ita saban da za su fahimci kango me kai ginan nan irin da na gaishi yafi Jama'ar Kaduna mu bar mu kutar yafi mu bar mu shi kin da rabu ya bashi yafi zabin da Allah ya yi mana kun ga yafi Allah sanaki in roƙa kun da zafi manzan da kan baiwa komai da hayati Ali wa sabi rabbi ka sa'ada sunfi Allah da shehu ne na ka saka sunfi Jama'ar Kaduna mu dau mu kutar yafi mu bar mu shi kin da rabbi ya bashi yafi shine ya dace ya kararke Kaduna Jama'ar Kaduna mu gode rabbi farko shine yace in ka gode za ya karo zance na wakar akan haka za na tsaro gurbi yana kunna sauti inda kyauro abu namu waza ya ce mana Allah kuro gonar mu tai kyau ku tashi mu je mu roro fata nake hankali jama'a ku taro ni ma da harshe na furta ta goma shi na jama'ar Kaduna mu bar mu kutar yafi ishara a al'amarin Kaduna kowa ya dauko sikeli dan ya aula bayan magarbi na madiya zanu gwamna kuma yaya aiki Kaduna cikin amana ci gabai dan gazo a jahar Kaduna jama'a na birni da karkara na tunani kowa yana gwamna wa jahar sarana mata matasa suna kai ne bane na Jama'ar Kaduna mu dau mu kutar yafi mu bar mu shi kin da rabu ya bashi yafi shine ya dace ya kararke Kaduna mulkin sa ya bahu al'ummar sa Allah da ikon sa sai muka ji sanarwa umar yar adwa ya tahi can kushewa aka baiwa Jonathan gurbin ya yi cikewa gurbi na Jonathan nan madiye maiwa gurbi na nan madiye kowa ya zaucewa gurbi ne ya kowa a mukutar ya yi baiwa ku biyo ni dai sanna sanna na ji azalina Jama'ar Kaduna mu bar mu kutar yafi mu bar mu shi kin da rabbi ya bashi yafi kuce na kai ku baya zance nake yi da Hausa cikin hikaya mukhtar ya nake komishi na abaya kafin ya zando kuce da nace abaya da ya zama dutu ya ga dubin kiyayya wasu sun yi alƙunya sun yi mai rabaya wasu ko da dama sun nuna rashin sarayya sun manta hannu baya iya kare rana Jama'ar Kaduna mu dau mu kutar yafi mu bar
kira su gawa ita kullu nafsin adola ta zo kowa wannan dalilin ya fara akan ko mutuwa ta dauke shi yanzu yana kushewa daga marjihar an ka ba mu kuta rigewa aiki ne kowa ya dada hassasawa a gurin da kuskure yayi dakatarwa Mukhtar waliyin siyasar yan Kaduna Jama'ar Kaduna mu bar muku tare yake mu bar mu shi tun da Rabbi ya bashi yake sabin da Allah yayi mana kuma yake ya zama gwamna a cikin kudirar ta'ala bai baiwa kowa kubu bai sa amana bai nemi kowa ya bashi wajen kamala Shima yace bai zatan haka za ta zama Jama'ar Kaduna mu dau muku tariya fi mu bar mu shi tun da Rabbi ya bashi yafi shine ya dace ya fara rike Kaduna ba kuri a ta kowa ya zama gwamna bai ce ke famna ainihin bai zama gwamna bai lika fasta balau ya zama gwamna Allah yace kai na ba wa saboda kafi Jama'ar Kaduna mu bar muku tariya fi mu bar mu shi tun da Rabbi ya bashi yafi sabin da Allah yayi mana kuma yafi wani ya kashe dukiya bai san rabo ba yaya ba za su yi ta yin gawa da kai ba dama rabo bai kama da rashin rabo ba Ita alkama ta dutse ba da mutum ba Allah yake yin ta ko ba ta sharuwa ba halin ka jaran ka ko ban bayyana ba Allah ya zabe ka ya ba zan fada ba muku tare ka sha gaban mai ci da sarfi to jama'ar Kaduna mu dau muku tariya fi mu bar mu shi tun da Rabbi ya bashi yafi Jotun da Allah ya baka sallama ya baka mulkin Kaduna cikin salama dushen rukan masu kin kai tun kuɗe ma wasu na ga sun tuba gashi suna da dama wasu yanzu mun ga su sun da ta sanya koma burin su kullum a bar su su dogare ma mun ga na hoton su mun yi wai alama Zabi na Allah bu ya fi mu bishi ya fi Jama'ar Kaduna mu bar muku tariya fi mu bar mu shi tun da Rabbi ya bashi ya fi sabin da Allah yayi mana kuma ya fi mu mun kiyo addu'a wajen na sarki kuma Rabbi ya karɓi roƙon kan tafarki ya ba mu kai lamarin mu yanzu da sauki Dume makami akwai mu da kashe kai Jama'ar Kaduna mu dau muku tariya fi mu bar mu shi tun da Rabbi ya bashi yafi shine ya dace ya fara rike Kaduna ba ma mutunci wa zaɓin rabbana ba ba za mu manta wuyar da jahar ta sha ba ba za mu baiwa jahar mu mazambata ba Ba za mu ba masu nuna halin ba Ba za mu baiwa kare da makareta ba Ba za mu ba wanda za yi kifar da mu ba Ba za mu ba kungulu da su mujiya ba Aljanya ta kauta ya fada da zafi Jama'ar Kaduna mu bar muku tariya fi Mu bar mu shi tun da Rabbi ya bashi yafi sabin da Allah yayi mana kuma yafi Du masu burin su zo su tsaya siyasa Kun san gudan gore ya wuce ci da farsa Kowa ya ɗauko halin sa ya sa a gabansa Mu za mu auna da kansa ya kwashe kansa Zance nake karkuce na kai da nisa Mukhtar halin sa mun ga wani zaninsa
zan ba ku sabar da kanku ku je ku casa in dai ba za ku yi batun san zuciya ba Askanda kai na shishi ya dade shi farko muku tare kun juriya ka saka shi farko bai tabba mai da cuta ga mazambata ba jama'ar Kaduna mu bar muku tare ya ke mu bar mashi tun da rabbi ya bashi ya ke sabin da Allah yayi mana kun ga ya ke cuta da jin kai yana da kula da kowa Gwamnan mu ga tausayi ga tausasawa Baiwarsa ta samu mun ka kira shi bewa Kifin cikin teku babu rabon fazo Sun wulla dutsen sama ƙasa yayi tunowa Shi kunkuro baya tsira da tambarewa Shi kunkuro baya tsira da tambarewa Mugudan mutan Yero ba zai ba da mai nasibi wajen tafiyar da mulki duk bangaren Kaduna sauke domin musulmai suna ya sauke haka ma kristan suna ya sauke ya hatta kan al'umar sakamar mafarki kuma ga zaman lafiya kowane mai ilimi shi kadai na kira sa dauki Dukkan kabilu suna muku tare kake Jama'ar Kaduna mu bar muku tare ya ke mu bar mashi tun da rabbi ya bashi ya ke sabin da Allah yayi mana kun ga ya ke cutar sa za a yi amma ba zai bada ba ba ka ga canjin halayya kai da shi ba ba za ya tauye hakkinka kai da shi ba Wannan ta samu tiya ta nafi da rana Jama'ar Kaduna mu dau muku tare ya ke mu bar mashi tun da rabbi ya bashi ya ke shi ne ya dace ya fara rike Kaduna muku tar mutum ne da ke da yawan ibada a wajen hadin kan jaha ta sabai banda musulun kristan jahar suka ba da shida Sun hada kai babu kan sakali da kai Jama'ar Kaduna mu bar muku tare ya ke mu bar mashi tun da rabbi ya bashi ya ke sabin da Allah yayi mana kun ga ya ke haƙuri gare shi sannan kuma mai dare komai kiyansa idan suka shirya ku ma'ana suna so su sashi cikin jiki Su kuma soyayyensa in suka tada bani Zai ce ku kyale su kun ji abin musali Mugun nufin nasu nan gaba zai ji wani Su zamo mutanen kwarai sun gyara hali Shi ne kadai ke yi wa maƙiyansa rana kace ya sakar wato fa igiyar ruwa ga kada ga fudda kunfa gwamna ne ubo ba ma kai ne khalifa dume hasinin to saura ya sai muku tare domin ka ne muka sani ka ba za ku mune da kai mun kulla kofa ita karnana ta fi mai jego ta yafa Kuta home je tun da dai mutane ya ke Jama'ar Kaduna mu bar muku tare ya ke mu bar mashi tun da rabbi ya bashi ya ke sabin da Allah yayi mana kun ga ya ke da kai mutane gare ni suna da girma shamsu kini halanka ke bukata
gonar zuba babu wanda yaje shuka haka rabbi yayi ka kai sanyi da zafi jama'ar kaduna mu dau mu kutar yafi mu bar mu shi jin da rabbi ya bashi yafi shine ya dace ya kare rike kaduna in gaida salisu idi in gaida shi ma tafiya da shi akwai dade ba mu fama tafiya da shi akwai dade ba mu fama halin sa girma halin sa ne ke kula kaifi jama'ar kaduna mu bar mu kutar yafi mu bar mu shi jin da rabbi ya bashi yafi sabin da Allah ya yi mana kuma yafi jama'ar kaduna mu dau mu kutar yafi mu bar mu shi jin da rabbi ya bashi yafi shine ya dace ya kare rike kaduna ga kula wani soja bai taba ya adani ba kun san amana gwanan ka take bayana yare ka amana bai taba yarawa ba kullum batun sa yace muku tare yafi jama'ar kaduna mu bar muku tare yafi mu bar mu shi jin da rabbi ya bashi yafi sabin da Allah ya yi mana kuma yafi galiyu makawa ba manta da shi ba kena ganin girma na ba dan kadan ba dan yana mutunta ni da akwai martabawa halin girma gare shi yana da karfi jama'ar kaduna mu dau mu kutar yafi mu bar mu shi jin da rabbi ya bashi yafi shine ya dace ya kare rike kaduna ga kai jakadan jama'a har da shi kwai jakadan jama'a har da shi halin girma gare shi yana da girma shi ma batun sa yace muku tare kafi jama'ar kaduna mu bar muku tare yafi mu bar mu shi jin da rabbi ya bashi yafi sabin da Allah ya yi mana kuma yafi da kabiri le ma bazan manta da kai ba da kabiri le ma ban manta da kai ba na sa da kai jinjina ba yar kadan ba kai ma batun ka kace muku tare yafi jama'ar kaduna mu dau mu kutar yafi mu bar mu shi jin da rabbi ya bashi yafi shine ya dace ya kare rike kaduna ahmad mai yaki in nake na ashishi ma ahmad mai yaki in nake ra shishi ma ban kuskure ba idan na saka shishi ma domin batun sa yace muku tare yafi jama'ar kaduna mu bar muku tare yafi mu bar mu shi jin da rabbi ya bashi yafi sabin da Allah ya yi mana kuma yafi jama'ar kaduna mu dau muku tare yafi mu bar mu shi jin da rabbi ya bashi yafi shine da ce ya kare rike kaduna.